fito ki raira baiti kunsi da annabi na. Yau ma min yau yabo daga raudatul janna masu yaban annabi na. Yau ne muke maulidi, murnar zuwan Amadi, dan shi muka yi tanadi. Yan raudatul janna har baiti muka yi na ƙauna. Ki ma da ki na zaɓa, ki maso Amina diyar Sabiti ki nuna ƙauna. Yau ma min yau yabo daga raudatul janna masu yaban annabi na. Ya sayyada Fadima, a gidanki nai sallama, ki saka a bangon zama, an raira baituka gun abban da annabi na. Yau ma min yau yabo daga raudatul janna masu yaban annabi na. Aisha Kabir tana nan, ke ma kiyo yabo a gurin da annabi na. Ya shugaban anbiya, saƙonka ya zagaya faɗin cikin duniya, ba inda ba a batunka saboda so da ƙauna. Yau ma min yau yabo daga raudatul janna masu yaban annabi na. Yau ma min yau yabo daga raudatul janna masu yaban annabi na. Yau ma min yau yabo daga raudatul janna masu yaban